To jama'a yau muna ɗauke da gingime asirinmu na korar mutum daga guri. Idan kuna kasuwanci da mutum ko kuma mutum ne wanda kuke so ku tashe shi daga guri, ko kuma mutum ne kuke so ku tashe shi daga wani gida ko shago ko wani guri ko kuma wani kuna son ku tashi mutum amma kun yi tafiya ko kuma kuna son korar mutum daga guri ko waye kuka buga ma wannan asirin ko waye shi sai ya bar garin nan take a cikin wannan yinin da kuke wannan aiki magana ta ƙare. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, muna farkon nan ba zakin nan ba ƙarshen da ma'ana kuwa fata alheri kuma da ake mana fata alheri da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban da suke kira mu suke tura mana saƙonni ta waya, wanda suke kira mu suke mana tambayoyi, wanda suke tura mana saƙonni ta WhatsApp domin ƙarin bayani, wanda suke saka mu ayyuka mabambanta. To insha Allah rabbi kamar da muka saba shigo muku da manya-manyan asiri a cikin wannan gida na mai albarka wato Dan Malam TV. Insha Allah rabbi idan yau ka fara kallon bidiyon ka danna subscribe sannan ka danna